Wato wani taliki sarkin ringin mai martaba sayyadi ringin yayi yayin ganawarsa da wani masoyi, so yake tambayarsa yake ce masa matanka nawa, ya ce masa matata ɗaya. ‘Ya'yanka nawa? Ya ce ‘ya'yana 4. sai ya ce to zauna. Da ya zauna sai ya ce masa ina so zan maka wasu takarori, sannan kuma inda dama za a fassara maka. Ya ce to Allah ya taimaki sarki. To ya ce masa mutum 3 suna son ka in har kana son su, mutum 2 suna son ka in mutum 3 suna son ka ko ba ka son su, mutum 2 suna son ka in har kana son su, mutum 3 kai kake son su ba lallai ne suna son ka ba. A gane ya ce masa to ai Allah ya taimaki sarki sai an mana bayani. Sai ce to mutum 3 da suke son ka su ne babbar mahaifiyarka, babbar yarka mace da yarka mace, kowace ce ko karama ko babba, da kuma yayarka mace. Yace mutum 2 kuma da suke son ka in har kana son su shine matarka da ɗanka, domin lokacin da ka ɓata masa rai, lokacin su kuma ɗanka zai ba wa mahaifiyarsa goyon baya, domin ba zai bi ka ba, mahaifiyarsa zai bi. Ko kiransa kai a rana in dai kun yi faɗa da ita ta gaya masa ko ya fuskanci ka ɓata uwarsa rai, to ko kiransa kai a cika zai amsa. Yace kuma ba a nan yake da hatsari ba sai an girma. Yayin da mutum ya girma yana neman matar da za ta taimake shi da 'ya'yansa su taimake shi, to ita kuma matar za ta janye 'ya'yanta kaf su rabu da shi. In zai ba shi abu sai ya tambayi shawararta, in zai yi magana da shi sai ya gaya mata zan magana da baba, in ta ce kakkai ba za ka, in ya ce kakkai ba su kuɗi ba zai bayar ba. Ya ce to a wannan gabar kake buƙatar mata 2 da 'ya'ya na wata matar. Wannan matar in waccan ta bata maka rai kana da wata za ta faranta maka. Idan wayancan 'ya'yan suka yi zuwa kusa da kai, wa'annan za su zo kusa da kai, sannan kuma zai wahala wa'ancan ɗin gabaki ɗaya su rabu da kai, domin rige-rige za su dinga yi. Wannan yana kokarin ya siyo maka magani, wannan yana kokarin ya siya maka mota, wannan yana kokarin sai maka riga, wannan yana kokarin sai maka gida, wannan yana kokarin kai ka maka, wannan yana kokarin kai ka haka za su yi ta sai ka ga tsoho ɗan gata. Ya ce amma tsohon da yake da mata ɗaya da 'ya'yanta ne kaf 'ya'yanta sosai yadda Allah ya yi da shi, wannan haka ya faɗa. Ya ce wayancan kuma guda 3 su ne, ya ce kana da kishiyar baba, su ne wanda kake so ba lalle ne suna son ka ba, ba a ce ba sa son ka ba, za ka samu suna iya son ka, amma dai akan samu akasi kashi 70 ba sa so. Ya ce shi ne kamar kishiyar babarka, kasa gidan sarauta ba a ce kishiyar baba, sai dai a ce abokiyar zama. To abokiyar zaman mahaifiyarka kaga ta haifi 'yan uwa da kai, ita ma kuma matar babanka ce ko bata haihu da shi ba, abinda babanka ya zo da shi ai kai mahaifiya ita ma uwa ce. Saboda haka in ka samu abu za ka zo kai mata hidima ko da sallah ko da azumi ko yau da gobe, amma ai ta a ranta ta fi so a ce ɗanta na cikinta ne ke mata wannan ɗawainiyar ba kai ba. Ya ce to wannan kenan, amma ya ce ka a gaji da yi, domin aikin lada ne, wahala ne da shi, a ci gaba da yi, ka a gaji. Ya ce sai ɗan uwanka, shi kuma ɗan uwanka a ce yanzu ƙarshen shekara ta zo kai kake biya masa haya, to bana ce sai ka kasa biya masa haya, to in ya tashi ya dinga ya maka mita ba kai masa kyauta ba, to shine inda matsala take. Ya ce to kaga kai kake sha'awa ka samu kuɗi ka biya mar kuɗin haya, ko ka biya masa kuɗin makarantar yara, ko kai ɗawainiya da shi, ko ka taimake shi, to gashi ɗan uwanka ne amma shi yana ganin kamar ba kai masa komai misali, to kaga ya ce wannan shi ma akwai matsala. Ya ce amma kakka daina, haka za a ci gaba da yi. Ka ji wanda yake gaya masa ɗin, ya ce haka ne, Allah ya taimaka. Ya ce to sai kuma ƙannan iyayenka, ko ɓangaren uwa ko na uba, that is uncles ɗinka ko kuma aunties ɗinka, idan ka kai musu hidimar sallah
ko ta azumi ko dai ta lokacin da ake hidima, za su ce Allah ya ji kan wance in suna raye kuma Allah ya raba ka da su lafiya, Allah ya maka albarka. Amma ita ta fi so a ce biological ɗanta da ta haifa ta tsuguna ta haifa shi yake ba kai ba. Shi ma wancan ɗin ka kai masa wannan kayan shi ma haka zai ce Allah ya yi albarka, amma deep inside him ya fi so a ce ɗan sa shi yake hidimar ba kai ba. To kaga ashe kai kake son su ba su suke son ka ba. Wannan darasin yake ya kamata namiji ya kiyaye shi kuma ya kokari ya ɗauka, domin hatsarinsa yana da yawa a rayuwar mu 'ya'ya maza. Yace sai a kiyaye, yace aje a yi shawara da mutumin da zai tashi, yace aje a yi shawara. Sai an jima.